Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a barkanmu da haɗuwa a wannan bidiyo. A wannan bidiyo ina son in koya ma jama'a yanda za su haɗa YouTube channel kamar yadda suke gani in sun buɗe YouTube suke ganin ana ɗora bidiyoyi. To ya aka wa'annan bidiyoyin wani ne yake ɗora su ko kuma ya ake suke zuwa nan gurin ko kuma kamfanin YouTube ɗin ne suke ɗora su. Amma da farko dai jama'a ina so ku ɗan yi haƙuri saboda ina mura. Shi da farko dai kafin ka haɗa YouTube channel yana da kyau a ce ka san shi YouTube ɗin menene shi. Shi YouTube dai wata manhaja ce ko kuma in ce muku platform ko kuma wani dandamali da ake ɗora bidiyoyi a kansa domin misali koyar da wani abu ko tallata wani abu haka ko kuma sai da shi bidiyon kansa. Kamar kai mawaƙi ne haka kana yin bidiyoyin waƙa za ka iya sai da bidiyoyinka a YouTube ya zama na sai an biya kuɗi za a kalla kana samun wani income. Za ta iya yiwuwa kana koyar da wani abu ne ta hanyar yin bidiyo kana koyar da wasu abubuwa sai ka ɗora a kai, sannan shi ma akwai ta hanyar da za ka rinƙa samun income ta wannan wanda ko da mutum ba sai ya biya kuɗi ya kalla ba za ka samu wani abu kai da ka ɗora bidiyon. To ku kasance da wannan channel tawa mai suna Ahmad Isa Adam. Kar ku manta ku danna subscribe domin kasancewa da mu, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu ko da yaushe da zarar mun ɗora. Wannan bidiyon dai da zan nuna yadda za a haɗa YouTube channel dalla-dalla da kuma yadda ake gudanar da ita ko kuma tafiyar da ita. Da yadda Allah a cikin duk sati zan rinƙa saka bidiyo guda 2 har zuwa lokacin da za mu gama, saboda wannan darasi ne mai yawa ba ɗan kaɗan ba. Kar ku manta fa ku yi subscribe, sannan ku yi sharing a nuna wa abokanai da 'yan uwa domin kowa ya ƙaru da ɗalibai kowa da kowa. Wannan shine introduction. Mun gode.